zuwa wannan shago na wato international shago da sai da kayayyakin turaren wuta, shisha, riguna, huluna 'yan Borno, jakankunoni, takalma, awarwaro, zobe, kai da duk wani nahiyar kaya da kake nema na dan adam wanda zai fita kan gwaji idan kana neman sa ka garzayo ka zo kamfanin Tima Makamashi jakadiya FKD ita kike kwallon kwal ba mu da wata jakadiya FKD ita ne mai sannan jakadiya ce kuma a yau da muka samu ta wani sabon rawani dan kwali ita ce jakadiyar kewa wannan kamfani na Tima Makamashi International Nigeria Limited Collection guda ɗaya yake ba shi da kishiya domin shi ne yake sai da turare na mata wanda zaki fita kina karshen balarabiya turaren da zaki tafi da shi kisa in ki fita a jikin ƙasar sarki ce ta fita turaren da zaki sa wato idan mai gidan ki dawo daga ofis ke kadai yake nema ina kike saboda kawai jikan shirin jama'a mu kyautata zamantakewa da kowa mai zaman lafiya da kowa Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa ubangiji Allah ya kawo albarka a ƙasar Najeriya ina gaisuwa suna na Hajiya Zainab But wacce aka fi sani da Zimama Allah ya raya mana kamfanin Tima Makamashi ya sa mu albarka a cikin sa amin masu kallo mu kuma ubangiji Allah muku albarka Allah muku albarka Allah muku albarka amin